Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad khatimil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To mun ji a shirye-shiryen da suka gabata wasu daga cikin matsaloli da ake fuskanta a zamanance da yadda abubuwa suka dan taɓarɓare a halin yanzu na matsaloli irin na da ake samu a zancen gida da aka yi ƙarin aure a cikinsa. Abinda nake nufi kuma da ƙarin aure, gidan da yake da akwai mace fiye da ɗaya ƙarƙashin namiji ɗaya a cikinta, mata biyu, mata uku, mata hudu. To amma da yake dama can Allah madaukakin sarki ya shar'anta aure ne domin ƙaunar juna da rahama, so ana sa rai duk gidan aure wannan gidan ya zama yana cikin ƙaunar juna da rahama. Don haka ne tun asali aka so a gina aure akan ƙauna. Aka ce mutumin da zai auri mace ya auri matar da yake so. Tazawwajul waduda alwaluda, ku auri matan da kuke tsananin son su, suke son ku. Mace wacce take zai da saukin yiwuwar mijin ya zama yana santa, shi ko mijin yana santa, ita ya kamata ya aura. Domin idan an yi aure cikin soyayya da ƙauna, wannan soyayya da ƙauna tana ba da taimako wajen zaman lafiya bayan an yi aure, kuma tana sawa ita wannan soyayya da ƙaunar a yi haƙuri da yawa daga cikin ƙalubalen rayuwa saboda ƙauna da soyayya, a ci gaba da zama cikin zaman lafiya. Ko kuma aka ce duk matar da za a yi mata aure, kafin a yi mata aure a tabbata tana son wannan mijin da take da za a aura mata. Shi sa aka ce ta yadda ko ta ba da izini ko a tambaye ta ta ce ta yadda tana son sa. Ta saboda haka idan mutum zai yi aure, kamata a yi daga cikin matakan da za a iya kawowa na shawarwari, wato yanzu muna kan matakin ba da shawarwari na yadda za a zauna a warware wasu daga cikin matsalolin da ake ganin suna faruwa a gidajen auren da ake da mata da yawa musamman. To kowane aure daga cikin kowane aure da namiji zai yi, shi namijin ya yi ƙudiri aniya cewa zai yi aure ne saboda yana ƙaunar matar da zai aura, ya san yana da halin zama da ita, yana da ikon biya mata ko kuma sauke mata, wato sauke haƙoƙi da nauye-nauye da shari'a ta ɗora a kansa game da ita. Ita kuma matar da zai aura ta san yana da wata mata banda ita, kuma ta san tana ƙaunarsa duk da haka, kuma ba shi kaɗai take ƙauna ba, domin Hausawa suka ce maso uwa ya so 'ya'yanta. Daban mamaki mace in da gaske take ta ce tana son namiji na da mata, amma ta ce wai shi kaɗai take so, ita ba ruwanta da matarsa, ba ruwanta da 'ya'yansa, ba ruwanta da mahaifiyarsa, ba ruwanta da yayyansa, ba ruwanta da ƙannansa. A'a, to da tambaya ko ƙatuwar alama tambaya akan wannan soyayya. Amma kamar yadda Hausa suka ce maso uwa ya so 'ya'yanta. In dai mace ta ji ta gani ta yadda ta amince saboda ƙaunar take wa mutum, ina da wata mata za ta aure shi, to yana da kyau ta shirya wa zuciyarta, ta saki ranta, ta hada da cikin soyayya nan tata, ta hada har da matarsa da za ta je ta tarar da 'ya'yan wannan matar, 'ya'yan mijin nata kenan, da ma duk wanda yake karkashin sa, ko da ba shi haifa ba, da makotansa ma duka, ballantana iyayensa da 'yan uwansa. To idan Allah ya sa wannan biyun ta haɗu, to babban mafita ce na rage matsalolin da yake faruwa a gidajenmu da muke da mata da yawa. Ya zama da cewa kai kayi auren nan ne tsakani da Allah, saboda kana da ikon yin auren, saboda kuma ka ga mata kana so, ba wai saboda matarka ta bata maka rai ba, kana jin haushinta, za ka yi maganinta sai ka yi mata kishiya. Innamal a'malu bin niyyati, niyyar da kai ta aure ita ce za ta ba da sakamakon aurenka. Amma idan mutum ya ce in aka samu saɓani da rigima, dama kuma saɓani da rashin fahimta da saɓanin fahimta ba abu ne wani baƙo a rayuwar duniya ba, wato wani abu ne ma wanda yake haɗe da rayuwa ta duniya. Mutum ko da shi kada yake ma babu kowa a tare da shi, zai wahala a ce wani abu bai faru ransa ya ɓaci ba, kuma ko da ba mai tsunkunarsa ko ya zungure shi ransa ya ɓaci,
shi da kansa in ya tashi garin miƙa in ba a yi sa'a ba gwiwa hannunsa ta doki bango, iji ya sage, ya ji damuwa a zuciyarsa. Kaga yanzu kuma waye ya zungure shi, waye ya sage ma hannu, saboda ita rayuwar duniya haɗe take da ƙalubale, sai an yi haƙuri. To saboda haka idan an samu saɓani tsakaninsa da matarsa, to ba shawara ba ce waye mata kishi a wannan lokacin. Kishiya ba shine maganinta ba. Maganin wannan rigima shine isasanta tsakaninsa da matarsa, su fahimci juna, su haƙura, a samu farin ciki, hankali ya kwanta, ya samu wasu abubuwa da zai na fifita zuciyarta da warkar da mata da zuciyarta. Sannan daga baya in ya ga yana so ya ƙara aure saboda yana son ya aure, sai ya aure. Amma da yawa daga cikin auren da ake yi na abin da ake cewa wai maganin mace kishiya, to wannan shine ma asalin matsalar cikin gidajen da take faruwa. To wannan shawara ta farko kenan, yin aure in za a yi aure, ƙarin aure, to a yi ne saboda ana son yin auren tsakani da Allah, saboda an ga matar da take da hankali. Kuma idan mutum zai yi aure, kamar yadda ko auren fari zai yi sanda ba shi da mata, zai kiyaye hankalin matar da zai aura, saboda ya ga cewa ta dace da zamansa da shi, halinta da ɗabi'unta da al'adunta da tarbiyyarta zai yi ya zauna shi da ita. To yanzu idan kuma yana da wata mata zai ƙara ta biyu, to matan nan da zai aura ta biyu, sai kamar yadda zai kiyaye hankalinta da iliminta da tarbiyyarta dangane da yiwuwar zama da shi lafiya, to kuma sai ya sake kiwatar hankali da tarbiyyarta dangane da zai yi ta zauna da matar tasa ita ma lafiya. Yanzu nan ba shi kaɗai zai yi wa kansa aure ba, zai auro musu mata ne shi da matarsa, wadda za su zauna ita da su. Haka ma in matan fiye da ɗaya ne, haka idan da 'ya'ya da sauransu. To wannan shi ma yana taimakawa a samu mace mai lafiyayyar zuciya wadda za ta zo ta zauna da iyalansa lafiya. Sannan kuma idan zai kawo matan nan gidansa, to kamar yadda yake mata tanadin gun da za ta zauna, da ɗakin da za ta zauna, da kayan da za ta rinka sakawa, da abincin da za ta rinka ci, haka zai mata tanadin matar da za ta zo ta tara a gidan. Saboda sai ja hankalin matarsa ta cikin gida, ya kwantar mata da zuciyarta, ya rarrashe ta, ya ba ta tabbas cewa zuwan wannan amaryar ba zai tauye haƙƙinta a gunsa da kuma ba, iyakacin iyawarsa. Saboda haka sai matar ta shigo gidan ta tarar da matar gidan ita ma hankalinta a kwance, sai wannan ya taimaka a samu zaman lafiya. Sannan ya ƙoƙari da yake shi sha'anin iyali abu ne wanda yake haɗe da hali. Shi sa ma aka nuna cewa yana daga cikin sharaɗan yin aure mutum ya zama yana da halin da zai iya riƙe matarsa. To ya kamata gwargwadon yadda mutum yake ƙara iyalai, gwargwadon yadda yake ƙoƙarin bunƙasa tattalin arzikinsa da hanyar kuɗin shigarsa. Kamar yanzu muna cikin wani zamani wanda ke da akwai hanyoyi da yawa na bunƙasa tattalin arziki, kuma akwai dabaru fa na ƙa'ida, ba dabarun neman kuɗi na 419 ko kuma zamba cikin aminci ko damfara ba. Allah ya kiyashe mu da masu sauraron mu akan mu mayar da hanyar zaluntar mutane ita ce hanyar abincin mu. Amma abin da na sani muke cewa kowa ya sani shine in Allah ya sa mutum bai ƙasa a gwiwa ba, kuma Allah ya bashi muwafaka, abu ne mai sauki ya faɗaɗa hanyar samun kuɗinsa, ya samu ƙarin kuɗin shiga da za su taimake shi ya yalwata wa iyalansa. Yalwata wa iyalan nan kaɗai yana cikin ma abin da yake kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya. To mace ta ci ta ƙoshi, abin da take nema ta samu, ɗakinta a tsaftace, abin da take bukata na sawa da akwai, zai rage mata damuwa. In ma tana da kishiya, ta shagalta da ita, nishaɗin rayuwarta ya ishe ta. To saboda haka wato wani lokaci rigingimin cikin gidaje, wato wahalar rayuwa da talauci da ƙarancin abin da za a ɗauki nauyin iyalai, yana cikin abin da ke ƙara fushi ga wanda Allah bai bashi ikon daurewa ba. Sai ga wani lokaci ma allura ta zama garma, abin da bai kai ya kawo ba, idan da ba a cikin takura za a haƙura da shi, in ana cikin takura sai ya zama abin magana, sai ya zama abin tashin hankali. Saboda haka yana da kyau magidanta a nan su gano cewa, kuma dama sun riga sun gane, amma mu sake tunawa junanmu da ke ba a gajiya da tunatar da juna cewa ƙara samun kuɗin shiga wata hanya ce ta ƙara kyautata zamantakewa a iyalanmu, don da shi za a kyautata, a yi zumunci, a yi alheri, a kyautata wa iyali. To su ma yanzu kuma tunda Allah ya kawo mu zamani, a zamanin da mutum ko matansa hudu ne kacokan matan nan wato sun dogara da mijinsu ne a hanyar samun kuɗin shiga. Amma yanzu an samu wani lokaci da mata suna yin karatu, suna gama makarantu, su ma suna samun wasu ayyukansu ko sana'o'insu ko neman kuɗinsu. To wannan kuɗin shigar nasu su ma su yi amfani da shi
wajen farantawa iyalansa rai, mijinsu, 'ya'yansu da su kansu a junansu mata. Ko da a ce mace tana miloniya ce kishiyarki, ke kuma kina dan samun abin da bai kai haka ba, to wata ran duk da miloniyancin nata kika dan samu kuɗi ki sai wani abu kice ga wannan nasi anan gani sai mana mu bi ke ɗaya ke ma ki ɗauki ɗaya, haka ita ma ta yi miki. To irin wannan zai da kawo zumunci da haɗewar kai da zaman lafiya da ƙaunar juna da shaƙuwa a tsakankanin abokan zama. To sannan kuma da akwai ƙoƙarin kawo zama na nishaɗi. Mai gida ya kowace daga cikin matansa ya faranta mata zuciya, ya zama da ita zama na ƙauna da soyayya, ya yi da hira da fara'a da sakin zuciya da abubuwa da yawa da zai faranta mata rai, har ta gane cewa a duk da gashi ina da 'yan uwa, ko kuma duk da ni ce uwar gida, duk da ni ce na tsufa, amma har yanzu mai gida na bai daina tarairaya ta bar kyautata min ba. Da akwai wani babban magidanci da ya taɓa faɗa mana wani darasi, ya gaya mana yake cewa yana da mata guda 4, kuma matarsa ta farko, babban matar, uwar gidansa kenan, ya ce yau shekararsa 40 da ita, kuma ya ce amma wallahi duk wani abu na ma'amala aure da kyautatawa zaman gida babu wanda ba a kyautatawa wannan uwar gidan. Saboda haka za ta ji ita ma tana da alfahari cewa har yanzu ni mace ce, ina zaune cikin mijina yana so na, duk da ina da kishiyoyi, ashe dama ba dan bayya suna yi min kishiya ba, dan dai dama da shi namiji dai haka zuciyarsa take kamar kwan kifi, kamar kwansan kifi, ina nufin kamar kwansan kwai, kwansan kwai wanda zaka same shi yana da huda da yawa, za a zuba kwaya da yawa a ciki. To saboda haka Allah ya ce ya tsaya kwaya 4 kawai, kada ya yi ba da yawa. To saboda haka kamar yadda kuma ake shaɗin namiji na mata 4 ne. To duka wa'idan suna taimakawa wajen samun fahimtar juna tsakanin mai gida da shi da abokan zamansa. Sannan kuma adalci, mai gida ya yi adalci ga iyalansa. Mata ba sa son abinda mace ita kaɗai daga ita sai mijinta za ta iya daure masa, ta yi masa afuwa in tana da kishiya kan abin da ya shafi abin da iya kishiyarta ita bai mata ba, ɗan kaɗan sai ta kasa daurewa. To yana da kyau mai gida ya mai da hankali akan cewa kokari duk abin da yake yi ya yi bai ɗaya, kowace ke tuta mata daidai iyawarsa. Shi ma wannan yana daga cikin shawarwari, wato matsawa akan adalci. Su kuma mata an ana zancen adalci, su kuma su hada da afuwa. Shi namiji ya mai da hankali wajen yin adalci, ita mace ta mai da hankali wajen yin afuwa. Kar ta ce wai komai sai an mata 100% cip daidai sai Allah. Saboda haka in za a yi wa juna afuwa za a samu zama lafiya. Allah ya sa muna da rabo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.